Mustapha na Baraska godiya za mu miƙa. Baba tabbatar kai ta nuna. Rage masu jimma. Mustapha na Baraska godiya za mu miƙa. Bawa Ganduje ya yi SK gurin na Baraska. Tabbatar kai ta nuna. Makiya ba su jimma. Mustapha na Baraska godiya za mu miƙa. Baba Ganduje ya yi SK gurin na Baraska. Rabbana kai na sanya mai ruwa har da iska. Yau godiya za mu miƙa. Kai ka ba mu ikon noma ruwa har da taki. Gaskiya ba abin da nake sai yi wa Ubangiji godiya sakamakon bani da hanyar fita daga cikin wannan, ban taɓa tunanin kuma zan fita daga cikin wannan rintsin da nake ciki ba. Naga Ubangiji ya kawo min ɗauki ta sanadiyar wannan bawan Allah. Allah na gode ma, na gode muku bayan Allah. Allah ya ninka muku ninkin ba ninkin din. Amin wannan dama da Ubangiji ya baku. Amin Allah ya ƙara muku ƙarfin. Amin da manzon Allah. Allah ya dafa muku akan duk wani nauyin aiki da kuka sa a gaban ku. Allah ya ƙara muku tausayi. Amin da manzon Allah. Amin. Kuma Allah ya shirye mu Ubangiji mu ma kuma ya ba mu dama wacce za mu taimaki na ƙasa da. Amin da manzon Allah. Muna yin godiya ga mai girma gwamna. Muna jin daɗi, mun ji daɗi kuma muna ƙara godiya ga mai girma gwamna. Kuma muna so Ubangiji Allah ya ba mu dama daga da damar da Ubangiji zai ba mu ma mu taimaki mai girma gwamna. Amin da manzon Allah. Madalla mun gode kwarai. Alhaji Mustapha na Baraska uban Sadiq ku gaida ka. Alhaji Mustapha na Baraska uban Sadiq ku gaida